Assalamu alaiki. Alaiki. Wato ainihin sanninki. A'a to tunda na ganki a hakan nan wato ainihin shine na cikin san kallo daya a al'adar ustazai mu muke ba mace to shine da na ganki na ce wato idan Allah ya sa abu ya daidaita za ki rika sa kaya har ƙasa wato har da liƙabi in so samu ne safa a kafaki hannayenki ma ki sanya musu safa. To ai duk gaggawan angon zo mata bari sai an hayu ko? Masha Allah, masha Allah. Ka zo kana ta mauga ni ban gane ma me ina ka dosa ba ma. To ranki shi daɗe ai wato ainihin abinda nake so ina so in yada da'awa wato ainihin zuwa cikin zuciyarki. Kana nufin kana so na? Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ka imra'atu salihah kin fahimta? Kana wai ustaz amma ka tare ni a bakin titi. Masha Allah, masha Allah. Masha Allah, kin san so ɗaya ne muke kallo ba ma ƙara na biyu. Masha Allah. To da Allah kai hakuri ka gane ko baka samu shiga ba. Subhanallah. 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 Imra'atu salihah.